idanuwa za su makance idan har ba kya gabana. Amatullahi yan mata ta hogin biya. Idanuwa za su makance idan har ba kya gabana. Amatullahi yan mata ta hogin biya. Da ke kadai zana rayu rashin ki shine ajalina. Wallahi ni sai da ke in baki zan kashe kaina. Baki na ciki za ya tattaushe mun duka kunnuwana. Na bar gani har da ji inda ba kya rayuwana. Cutar da ke saka mun damuwa ke ce magani. Zuciya ta yi na'am mutum ranar da ta ganki farko. Banda mara hankali wane ne zai zagi bako. Shi ya sa na yi na'am da ni da ke ayi baiko. Sanar gida matilla kuɗi na aure na aiko. Ke kadai na zaɓa na ke bidar ni aure. Dan Hausa ne ke kiran ki ta hoki zauna gurina. Ki kore mini damuwar da ke cikin zuciyana. Ki safar ni ciki wanda yake da shan so da kauna. Wallahi Amatullah kina bidar ci gabana. Na ce za na bar ki a radu zan sha wuya. Idan a ce babu ke wane ne zai bani gata. Maya da na kurewa wallahi kin zarce mata. Tarbiya ilimi Amatullah kin ba da rata. Shi yasa nake so ki zamo cikon rayuwata. Na mai da ke shalele uwar gida sahibata. Raba gardama ke kadai na saka cikin zuciyata. Idan kina yi da ni ba wanda zai bani rata. Abani garan so da kauna ba wanda zai fi ni gata. Dai fa kama a garin musularki ya sahibata. Karshen teka tiki tik ba wanda zai ba mu rata.